ce ma zan ba ku to ba su kan riga mana ku fara sake na zan baka mana tsaya in ba abin da ya dame ni shi ya kamata ku tsaya ku saurara ba wai ku zo kuna faɗa muna jin ka me dame ka tun daga Ibadan nake a ƙar ƙauyen Ibadan fa nake a ƙar na zo binni Kano neman dan Yarbawa amma kuma wata na uku har yanzu ban same dan Yarbawa fa dan Allah an kun san shi ka ai mun san dan Yarbawa a san shi Yarbawa mun san shi ma abokin ka ne abokina ne sosai ma dan Yarbawa abokina ne dan Yarbawa to wannan yaron da kamar yake wannan wai akan yana bi na bashi fa bashi wai 10,000 ba shine yake mun wannan abun ba ba ni kuɗi akan 10,000 wallahi akan 10,000 ba da mun garin ya cuta ba za ni mun garin shi a biya ni dan Yarbawa mana a biya ni kuɗi na har gurin shi zan kai ka yanzu ma yanzu za mu tafi na kai ka mu je na kai ka gurin shi mu je Malam lafiya? Kai dai bari an samu matsala. Ya kai wajen dan Yarbawa kana dukan kai. Wallahi in da an yi hayaniya da ni kai na fomatin yake. Dan ni yanzu ban ma san ta inda zan bana kai ga gurin dan Yarbawa. Dan gida ma ni ban ma san inda zan bana ke gida ba yanzu. Gida ma amma ka san gidan uwarka ko? A cewa gida ban san inda zan bana kowa ba. Ka san gidan uwarka ai.